uku dai ko magana akan hukuncen mani, babu hukumul mani, babi na 32. Hadisi 165, hadithu Aisha ta su'ilat an mani. Hadisi na Aisha an tambaye ta game da mani yusibu thawba, in ya taba tufafin mutum. Faqalat sai ta ce kuntu aghsiluhu min thawbi rasulillah. Na kasance ina wanke shi daga jikin tufafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yakhruju ila salati, Annabi sai fita yaje sallar farilla. Wa atharul ghasli fi thawbihi, ina ganin kuma tambarin inda na wanke din nan ruwan nan a jikin tufafin Annabi. Buqa'ul ma'i, gurbin ruwan bai bushe, ina ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam na fita. Wadda satin da ya gabata mun tattauna akan mas'aloli daban-daban kusan guda 4 ko 5 ko mun yi magana akan haramcin, muka ce hukuncin shan mani a wajen malamai haramun ne, mun tattauna wannan mas'alar. Sannan muka ce kuma akwai ababen da shi mani ya kunsa, mun ambace su. Sannan muka ce akwai hikimar da yasa abin nan, wata hikima da yasa ubangiji ya kaddara wa dan adam ya dinga fitar da mani a jikinsa. Muka ce daga Ibn Qayyim a cikin At-Tibb an-Nabawi ya ce akwai gaddul basar, kaffun nafs, al-qudratu ala al-iffati anil maharim, mutum ya zama anil haram, ya zama mutum ya rintsa idanuwansa, ya kame kansa daga zina. Sannan kuma mutum yana da iko ya samu daman kare kanshi daga haram. Sannan muka ce akwai tahsilu dalika limar'a, ita ma mace yana mata amfani wannan. Sannan akwai kuma annasal, da wannan mutum yake samun zurriya. Duk mutum da an halice shi ya zo duniya daga samanin babansa ne. To sai muka zo muka yi magana, akwai matsalar da muka tattauna ta satin da ya wuce, shine matsayin at-talqih fi dawab, kenan insemination, abin da muka ce artificial insemination. Babin nan a dauki mani wata dabba a hada awa wata dabba barbara da shi. Muka ce malamai sun ce ya halatta ko mun kawo magana misali Isaimin da Imam Shankidi mai littafin Adwaul Bayan, da kuma misali Ibn Jibrin da Abdurrahman bin Jibrin da wasu malamai duka sun ce babu laifi. Usaimin a cikin Sharh al-Mumti ya ce babu laifi, hakan ya halatta. Mun yi magana akan rubat farjil mar'a, danshin da ke fita a jikin mace a kowane lokaci bayan lokaci. To masala ta gaba da take da alaka da mani shine ya matsayin wannan abin da insemination da ake wa mutum shi kuma. Muka ce a dabba muka ce ya halatta a dauko maniyin dabba daban a sa a cikin wata dabba don a samu hybrid, a samu wani iri mai kyau. Muka ce a dabbobi ya halatta, amma muka ce da sharadi sai Sheikh Jibrin ne yake cewa kada ya tsada, kuma ya zama a bada shi a lokacin da idan aka bayar shi mai karba ya karba ba zai lalace masa ba. An gane, ya zama babu garar a ciki, kuma kada a tsalwala, kada a tsawaya. Dan Annabi ya hana a dauki dabba a kai ta yi barbara a biya Annabi ya, saboda wani abu ne na halittar Allah. Kai me naka ciki tuwo kawai ka bata, kai da zaka yi sai ka ciyar da dabbar abinci shikenan fa. To amma a dan adam akwai littafin fiqh sunna lin nisa'i na Abu Malik, muna karanta shi yawanci, bai wuce wannan littafin girman lu'lu'un ba. Akwai fatawal misriya suma, darul ifta al misri sun yi wannan ansa wannan tambayar na dan adam a mujalladin su na farko shafi na 3219. Akwai ahkamul fiqh sun tattauna ta. Akwai fatawa mu'asira na abin nan shi ma tattauna ta. Galibi dai malamai mu'asir na zamani, akwai fatawa tib, fatawoyin likitanci na musulunci, malamai mu'asirin yan bayan nan sun yi rubuce-rubuce kan wannan. Hanyoyin da dan adam yake iya bi abin da aka sani ya samu yaro da shine tarawa da iyalin shi kai tsaye. Wannan shine hanyar da aka sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi da tabi'ai wannan duka sai suka sani. A bayan nan an samu wasu ababai kamar yadda Dr. Zakariya yake faɗa. Dr. Zakariya Al-Barri malami ne kuma likita ne, likitan zamani kuma malamin musulunci. Dr. Zakariya Al-Barri yake cewa da babu wani abu da aka sani hanyar samun da in ba mutum ya tara da iyalinsa ba, da babu. To amma a tunda ana samun al-aqim ai wanda bai haihuwa. An gane, wa kanat imraati aqira, mata ta bakarara ce ba ta haihuwa. An gane, Annabi Zakariya shi ma ya roki Allah saboda ya jima da mace bai haihu ba. Annabi Ibrahim ya roki Allah ya jima da mace bai haihu ba. Wannan abu ne duk mun sani, daga baya kuma Allah ya ba su. Da haka a daɗin ma kenan akwai wadda ba su haihuwa. Yakan yi wa ba su haihuwan ne saboda karancin abin hayawanatul manawiyya,
kenan karancin 'ya'yan maniyin. Mun faɗi cewa mutum a tarawa ɗaya na fitar da mani daga miliyan 40 zuwa miliyan 90 miliyan 100 da wani abu 'ya'yan mani. To akwai wanda nashi ba su kai haka yawa ba, in dai ba su kai ba to ba zai iya, ba lalle iya samun ɗa ba. To wannan yasa sai yau da gobe ana ta bincike sai aka samu hanyar da ana iya a sami yaro da maniyin baban amma kuma ba tare da an samu alaƙa tsakanin mamar yaron da baban yaron ba. Ana iya samun yaro. To wannan abin da ya taso likitocin zamani suka samo shi, sai malaman musulunci suka fara bincike kansa. Ya za a yi da shi wannan abin, shin ya dace da shari'a ko kuma ya saba wa shari'a? An gane? To shine sai shi Dr. Zakariya Albari yake cewa hanyoyin da galibi ake bi wajen samun ɗa a wajen mahaifa yana faruwa ne ga mutumin da yake da ƙarancin ruwan mani da zai iya samar da yaro tsakanin shi da iyalinsa. Zai yi shekara 5, 6, 10 da aure amma kuma sun gagara haihuwa. Za a bincika sai a gane wannan maniyin nashi ne bai da ƙarfin da zai iya zuwa ya samu ƙwan macen su haihu in dai a alaƙa na tsakanin mata da miji. To amma kuma in za a samu wani taimako da za a iya wa mutumin, to zai iya yiwuwa ƙwan matar da maniyinsa ɗin su haɗu a sami yaro, amma shi da ita haka ɗin hakan ba zai yi ba. An gane? Sai ya ce akwai hanyoyi da dama da ake yi. Akwai hanya ta farko wadda akan ɗauki 'ya'yan maniyin namijin sai a tara. Idan aka tara to shine inda kadiyar mu ta zo. Muna da kisa-kisai guda 12 kan wannan matsalar. Muna da masail 12 kan wannan matsalar. Idan aka tari maniyin baban yaro, za a wanke maniyin, a ɗebi wadda suka fi rai, don a cikin maniyin ma akwai da ya fi wani rai ai. A ɗauki wadda suka fi rai a wanke su, sannan akwai wadda ake yi kai tsaye, za a ɗauka ne sai a sa shi a cikin mahaifar maman kai tsaye. Shi shi ɗan maniyin kaɗin mai rai da aka wanke aka tabbatar da lafiyarsa da kuzarinsa da ƙarfinsa da gudunsa, concentrated one mai ƙarfi, to sai a ɗauke shi sai a tura shi kai tsaye zai tafi ne zuwa mahaifar mace. Kaga idan daga bakin al'auran mace zuwa ya je mahaifarta a nan duka maniyinka ke mutuwa ko ba su da ƙarfin da suke iya zuwa, to yanzu an musu wani yunkuri, an musu wani taimako da za su iya zuwa mahaifar kai tsaye su tarar da kwai. To wannan galibi ana yin shi ne a lokacin da mace ke ovulation, da lokacin da mace ke saukar da kwai sai a hada sai ya zama an samu ciki da wuri ba tare da ya gagara ba. Akwai kuma wanda ake yi shi kuma za a tura ne hanya ta biyu, ya je bakin mahaifa ya tsaya lokacin da ake tsammanin kwai zai sauko. Kaga an rage masa hanya, daga kwai ya sauko shi kuma ya shiga mahaifa, ya je su haɗu kawai sai su samar da yaro. Sannan sake cewa kuma akwai wadda mun sani galibi ana cin shi IVF. Shi kuma ana ɗaukan shi idan za a sa a mahaifar ma ba lalle yayu ba, za a sa a bakin mahaifa ba lalle yayu ba. To yace za a ɗauki maniyin baban ne da ƙwan maman ne, za a ɗebi ƙwayayenta da yawa, a duba wadda yake da kyau, bayan an wanke an tace an gyara an duba wadda yake suke da rai suke da kyau, sai a ɗauka sai a duba maniyin baba shi ma mai kyau mai rai sosai mai lafiya, sai a haɗa su a waje. Idan aka haɗa su a waje suka samar da nuɗufa, abin da muke cewa nuɗufa muka ce ba gudan mani bane, haɗaka ne tsakanin abin da ake cewa embryo, haɗaka ne tsakanin maniyin baba da ƙwan mama. In aka haɗa suka cakuɗe suka fahimci juna suka zama yaro, amma yaron da yake matakin ruwa, to idan aka haɗa su a waje aka ga sun samu fahimtar juna, sun yi fertilizing, yanzu sun zama curin zai yi su zama ɗa. A waje aka kai wani mataki sun aka controlling din su under certain temperature, to sai a ɗauki wannan haɗakar wannan nuɗufa ɗin sai a yi transferring ɗinta zuwa cikin mahaifar mama. Ko mun gane? Wannan shi ake cewa IVF ba? Yauwa. Wannan ababen likitan ya ce akwai wadda shari'a ta yadda da shi, wanda su ne hanyoyi guda 3 da ake bi. Akwai wadda shari'a musulunci ba ta yadda da shi ba kwata-kwata, ba ta yadda da shi ba. Misali yake cewa jaizun shar'an idza kana bima'iz zawji, ya halatta, jaizi ne a shari'a in ya zamanto da shar'i na farko shine ruwan maniyin baban za a dauka, wada'atil hajati ilaihi, kuma baba da mama suna da bukatan yaran.
ka an yakuna bi ahadi zawjayn ar-raghibina fil injabi auladun mani yamnu min al-hamli min tariqi ittisal adi, ya zama mama da baban suna da bukatan yaron, kuma duk hanyar da za su bi su haifi yaron a yadda Allah ya tsara na tarawa tsakanin uwa da uba duk sun yi iya kokarin su ya gagara. Idan suna da yaro guda ɗaya ko yara biyu, to shari'a ba ta da su je su yi ba kuma dan neman ƙari, saboda kowanne ma a ciki da muka faɗa ɗin, saboda a ciki dole akwai abubuwan da za su faru, za mu zo mu ambata su. Haka akwai ganin al'aura, ba zai yi likita ya ɗauki abu ya ja wannan maniyin kaɗin ya tura a cikin mahaifar matarka ba, dole sai ya ga al'auran iyalinka. To abin da bai zama ba yadda za a yi ba, in dai akwai da za a kauce wa ganin al'aura, ai shi wajibi ne na shari'a yi. To ya zama dole suna da bukata, baban yana da bukatan yaro, mama tana da bukatan yaron, an gane, ko kuma suna haifuwan yaran da suna mai yiwa ginuwa ne akan hanyar tafiya zuwa mahaifar, ana samun damuwa, yau yaron ya zo, gobe ya mutu, yau ya zo yana ciki ya bare, irin wannan to dai zama akwai bukatar haka, yace ya zama dole iyayen ya zama da manin baba za a yi. Na biyu ya zama kuma iyayen suna da bukatar yaron, shi yasa ya sa sharadi malamin yace kafin a yi, shi likitan da zai yi aikin wajibi sai ya zauna da mamar yaron da baban yaron ya musu tambayoyi sosai, kuma sai ya yi counseling ɗinsu, yana musu kaddara ne kaza. Aisha mata manzo Allah ba taɓa haifuwa ba, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kwata kwaya biyu ne suka fi daga Khadija sai Mariya. Da haka wani abu yana samun matan annabawa ma, ganin matar Annabi Ibrahim, kaifa alidu ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha inna hadha la shay'un ajib qalu atajuna amrillah, duk ya masu irin wannan bayanin. Amma idan ya ga suna da buƙatar yaron, wallahi kaga ba mu da magaji, ba mu da kaza, ga muna da dukiya, ga kaza, idan ya fahimci ne cewa akwai buƙatar haka din, to sai ya taimaka musu dai, an gane. Abu na biyu, yana iya zama muharraman shar'an idza kana bima'in ghairi zawji, idan ya zama da ruwan wani namiji za a yi. Idan mijin matar duk yadda za a yi an gwada maniyansa, an tace an wanke, babu mai ran da zai iya samar da ɗa da ƙwan matarsa, amma ita ƙwayayenta lafiya, ana samun matsayi ta ɓangare biyu, wani lokaci maniyin ne ke da matsala, wani lokaci ƙwan ne ke da matsala. To idan ya zamanto kai ne mai matsala, duk yadda za a taimaka maka an gagara samun maniyin da zai taimake ka a samu wannan yaron, to yanzu bai halatta a shari'a ka kawo kaninka ya bada maniyin kaninka ko abokinka ko wanka ko babban ko kawunka, a ɗauki maniyinsa a hada da ƙwan matarka a sa a mahaifar matarka ta haifu, ba ɗanka bane. Shi yasa Allah ya ce min nutfatin idza tumna, daga maniyin baba ake yi. Sannan bai halatta kuma mace ta bada kwantan da za ta bayar ta ba wa wata mata a hada da maniyin mijinsu a sa a cikin wata mata daban a haɗa yaron ta haifu ɗa ba, nan ma haramun ne. Misali, mutum ne yake da mata biyu, wannan ƙwayayenta bayi da kyau, wannan ƙwayayenta na da kyau, shi mijin maniyinsa lafiya, amma wannan tana haifuwa, wannan ba ta haifuwa, an bincika sai aka gano ƙwayayen wannan ne ba su da kyau, ba za su iya undergoing fertilization ba, to yanzu haramun ne ita kishiyarta ta ba da ƙwanta a sawa kishiyarta a hada da maniyin mijinsu a sa a jikin ita wannan ɗaya matar ta haifo ɗa. Kaga maniyin mijinsu amma ƙwanƙwan kishiyarta ko ƙwanƙanwarta ko ƙwanƙwanyarta ko ƙwanyayarta haramun ne. Dole yaro kan ya ansa sunan yaro sai ya zama ya cika maniyin babansa ne ƙwan mamarsa. Sai Allah ya ce in ummahatuhum illa la'i waladahum, Allah ya ce iyayensu mata su ne dai wanda suka haife su, kenan da kwanta aka yi kuma ta haife shi. Muna da wata kadiya a gabanin ma kuma. Sannan idan aka karbi maniyin wani aka sa da kwan wata, ya ce wannan ɗan zina ne, daidai yake da kaga wata mata yanzu ya ji ya tara wata mata ta haifa mishi ɗa a layi, ɗan zina ne. Sannan yake cewa wan nasabu من حالة الأولى يكون ثابتا من الزوج فإن ولده خلفا من الماء ولهذا الولد كان هو الأولاد. إذن يزمنتو دا منين بابا أكا هدا دا قمّا ما أكا هدا أكا ساعة تكيم ما تسا أكا هيفو دا يتشي ونن دنشني شرعا كميد دا كسان دن قوة دا أكي تارا تكانم بابا دا ماما هيفيش دنساني أنغاني. سنن
akwai wani abu da yasa yace shari'a ta bada kulawa akai shi yasa aka bada wannan damar. Akwai shi na farko mun san da shari'a tana kokarin kiyaye nasal tsatso wanda shine ma maqasid da yasa Allah ubangiji yasa dan adam yake haifuwa, in ba dan haka ba in dan adam baya haifuwa da haka duk ba ma nan ai, kuma duniya za ta zama empty, babu wanda zai wa Allah bauta, har za ta kai lokacin Allah ya kaddara ta zo ta rushe babu kowa. To shi yasa ubangiji ya kaddara dan adam yake haifuwa dan tsatsan sa ya dinga tafiya bawan yana yin aiki, shi ma yana samun lada. Idan har da dan adam ba zai na haifuwa ba to abin da tsatsan ba zai yi nisa ba. Abu na biyu yace hanyar da ubangiji ya tsara ɗab'an a ɗabi'ance a sami yaro shine haɗuwa tsakanin mama da baba, kowanne ya haɗa jiki da ɗan uwansa. An gane Hausa nan? Baba ya shi sa manzo Allah ya ce idan taqal khitanu khitana, idan kaciya ta haɗu da kaciya, haka kenan akwai haɗuwa ta gangan jiki ta fata tsakanin mama da baba a samar da yaro. To amma idan larura ta jawo an yi wannan hanyoyin da shari'a ta tsara ba a samu yaron ba, to yanzu kuma shari'a ba ta ƙi hanyar da za a iya bi a larurance, kuma ni a larurance a samu yaro ba. Wannan larura ne, ba wai shari'a ta ba da kofa bane 100% a larura ne wannan kofar take zuwa. Sannan abu na uku yake cewa at-tadawi jaizun shar'an, yin magani halali ne a musulunci mun sani, kuma shari'a bata iyakance mana cewa ga iya magani da zamu yi banda magani kaza ba. Da haka yakan iya zama wajibi ma a yi magani, malamai suka ce musamman ga mutumin da bai taba haihuwa ba kuma an gwada an ga akwai hanyar da za a iya bi, kamar hanyar da muka ambata guda uku nan, ya samu ɗa ya ga zurriyarsa. Shi sa annabi Zakariya ya ce yarithuni wa yarithu min ali Dawud waj'alhu rabbi radiya. Ɗanka zai gaje ka yi lokacin da baka da ɗa a da, idan baka da ɗa sai a ji kuma kai baitul mali, sannan kuma ɗanka zai gaje duk ayyukan alkhairai da kake yi. Ka dauko ai babul khairat, gashi nan ka gina masallatai, ka gina kaza, kai koda ba komai ka mutu ɗanka yi ma addu'a kai ribar haihuwa. To yace saboda wannan shari'a ta bada dama a yi. Yace da kuma a hada ruwan mama da ruwan baba a waje, yace ba abin da shari'a za ta yi fada da shi bane. Amma yace akwai inda kuma ba su halatta ba. Talqu buwadat imra'atin bi mani rajulin laysa zawjiha thumma naqila hadhihi buwadat mulhaqati ila rahimi zawjatihi. Yace idan aka dauki kwammace aka hada da maniyin mijin da ba mijinta ba, a ɗauki wannan abin da aka haɗa na tsufa ɗin sai a kai zuwa ga mahaifar matarsa, wadda mahaifar matarsa za a kai, ya ce to wannan zina ne. Kun gane karatun? Shi kwan na wata mata ne, maniyin na mijin matar ne. Shi misali da bayar ɗazu, ita matar ba ta iya haifuwa, amma sai yar uwarta, kanwarta, yatta duk ana yi. Kaje gani man ana yi sosai. Sai ta bata kwai kyauta. Sai a hada da maniyin mijin matar. Sai a hada ya zama da, sai a sa a mahaifar ita matar mutumin. Sai ta haifo da. Dan nan dan zina ne. Haram ne, dan zina ne. Ai ba uwarsa bace. Ana iya kuma akwai ta hanya daban. Yace idan aka dauki kwan matar wadda ba ta haifuwa, aka hada da maniyin mijinta, aka hada a waje, aka wanke aka miyar zuwa mahaifar matar, yana zama ɗan mijin ɗan matar in an kiyaye conditions biyu. An gane? Matarka ce, kwanta ne, kai ne mijin, maniyinka ne. Ana iya yin IVF a hada a waje, a sa a cikin matarka da sharaɗi dunastibdalin, ya ce kar a canza maniyin. Ya zama inda asibitin da za a yi aikin kula da IVF ɗin ko IUI ɗin, ya zama asibitin suna da cikakkiyar amanar da ba za su canza mani, ba za a samu ko da kuskure, ba za a samu kuskuren maniyin wani abu wani ba. Kar a yi wannan kuskuren, duk wani matakai a ɗauka na ba za a samu, ba maganar kuskure a nan fa. Dan saboda kana daura wani nauyin dan da ba dan shi bane. To ba dan shi bane aka daura mishi nauyi, ya ciyar da shi, ya masa makaranta, ya mutu ya gaje shi miliyoyi, ba dan shi bane. An gane ai uduhum li abaihim wa kasabu inda Allah, a kira yaro da sunan babansa, dan babansa. Na biyu kuma
kada idan har an samu wannan maniyin ba za su iya fertilizing din kwan mamar ba, a ce to bari a ɗauko maniyin da zai taimaka wannan maniyin pushing up, ba yadda ba. Akwai lap sperm ana da shi, ya ce nan ma haramun ne. Za mu zo yana kan lap sperm inda ake yin maniyi na zamani, ba maniyin mutum ba fa, artificial sperm. Thank you very much. Ana yi daga fatin dabbobi ba, fatin dabbobi da wasu sinadarai na jikin wasu itacika, ana samar da mani yadda ka san maniyinka with all contents na maniyinka, amma ko ba mutum bane ya samar da shi, alaba ka samar da shi. Kada a ce za a haɗa naka maniyin da wannan sperm da aka yi a maniyin al'alab kai a haɗa a ce a sa, haram bai yi ba, ko da ba na mutum bane to haram. Idan aka samu mace da maniyin namiji aka hada da maniyin dabba zuwa wani lokaci sai aka dauka, saboda maniyin dabban yayi facilitating din fertilization din, kai ne da matarka ba ku yi haihuwa, an dauki maniyinka, an dauki maniyin matarka, amma akwai abin da mewa za a iya sa ya facilitating din haduwar, sai aka hada da maniyin wasu dabbobi, sai aka hada da naka, sai aka hada a waje guda dan yayi sa abin yayi saurin yiwuwa, ya zama haram. Ko da ku a cikin mahaifar matar ka sa, tunda an hada da wani maniyin daban na dabba, ya zama haram. Kuma da ana yi fa, ya zama haram. An gane, saboda illar shine yaron in aka haife shi ya girma sai ka gana wasu ɗabi'un dabbobi. Shi ɗabi'ar yaro gaba ɗaya da kalan babansa, halin babansa, kirkin babansa, masifar baban shi, komai na baban shi amani yake zuwa. Ita mama kuma ba a kwai komai yaro yake zuwa na ɗabi'unta ba. A cikin mahaifarta zaman na ane yaro yake kwaso ɗabi'un mamarsa, amma kai naka amanin ka yake zuwa. Ka Allah fa abin tsoro ne fa. Allah abin tsoro ne. Sannan haramun ne still, gaba ta gaba, a ɗauki mahaifar matarka ta yi rafca, ba za ta riƙe yaro ba, ko ta yi weak, ba za ta riƙe yaro ba. In ciki ya zo zai faɗi, in ya zo zai faɗi, in za zo zai faɗi. Misali irin matan da suka yi undergoing too much abortion, haka ne ko? Suka yau sun zubar da ciki, gobe sun zubar da ciki, jibi sun zubar da ciki, mahaifar tana zuwa ta gajayi. To idan kai ka aure ta tsautsayi yasa baka sani ba, ko kuma da kai aka yi wannan badalar, yanzu kuma gashi kuna son haihuwa, malaisa ana gane karatun? Kuma yanzu gashi tsautsayi yasa kana son haihuwa. To yanzu idan aka ɗauki maniyinka da ƙwan matar kan, sai aka sa a mahaifar wata mata daban ta haifu, ɗan nan ba ɗanka ba ne, ko da kuma maniyinka ne, ba ɗan matarka ba ne, ko da haƙwanta ne, ɗan wannan matar ne da ita fi sa Allah ya ce in ummahatum illa la'i waladnahum, wadda ta haifu Allah ya ce ɗaɗanta ne. Yanzu a cikin su waye ta haifu? Kun gane karatu? To ɗaɗanta ne. Yanzu yaron ba zai amfani da sunanka ba, zai a kira shi da suna Usaini Maryamu, shine sunansa. Mama shi za a kira shi da sunan mamarsa, ba ɗanka bane. Ba zai yi wai ka je bayan an gaba ka ce wai to mun zo karɓar ɗanmu ta wanke ɗa ta baka, ka isa? Ita na guda fa. Kamar ɗan zina ne ai, da ɗan li'ani. Ba su da ba ana kira sunan mamansu ne ai. Ɗan zina sunan mamashi ne, ɗan li'ani sunan mamashi ne, shi ma da sunan mamashi za a kira. An gane? To sannan suka ce idan kuma aka sa a cikin mahaifar matar ya kai wani mataki, sai aka yi sojiri aka cire, aka maida shi cikin mamarsa, mamashin ce ta haife shi, suka ce nan ma an yi haram, saboda zaman da ya a cikin mahaifar ya zo na mahaifa guda biyu, iyayen shi sun zama iyaye guda nawa? Biyu. Yana ɗabi'un wannan matar, na ɗabi'un waccan matar. Na? A sa a kwalba daga baya a ɗauka, ai shine muka ci IVF da ake yi. Turai kai. Ba fa ina fara karatun, tsaya mana. A sannan wala ya juzu an yatruka zawji zawjatahu li ta'khudhu hamlu rajulin ghayrihi li'anna al-islam asmahu da yusan. Abu na gaba yace bai halatta miji
yana da mata tana haifuwa ganin wani abokinsa ko dan uwan shi ko kaninsa ko waye yana da mata ba ta haifuwa sai ya ce to yanzu abin da za a yi ka kawo kwan matarka da maniyinka a sa a mahaifar matata sai ta haifa muku dan sai a baku. Malamai suka ce wannan mijin annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba dan da yus ne. Maniyin wata mata a jikin matarka malaya karnikanci ba malam musa ba dala ga karnikanci ba wai dabbanci ne wannan da Allah yazo wannan kana ganin matarka amma wannan cikin wai ba maniyin ka wani maniyin wani ne baya ga wannan ba jakanci ba kuma wallahi alazim ka san abin da zai baka mamaki wallahi na rantsi da Allah da ya busa min numfashi wallahi musulman mu suna yi dan nayi qadiyat da yawa da musulman mu akan wannan abu Allah na rantsi kada kai tsammanin wani abu ne a'a wallahi musulman mu ma suna yi wannan ababen da duk muka ambata a dauki maniyin wata asa ina daga baya sai su karbi da wata a kawo maniyin ta asa a cikin mutum mijin ya ba da dama ya yadda asa daga baya ta haifu a basu da duk fa ana yin wannan jawalgwalan ana ganin kaman wayewa ne ya Allah shi yasa yake cewa wa tabibul ladhi yaf'alu kullu hadhihi min hadhihi as-suwat al-muharrama yace duk likitan da yake yin wa'annan anyoyi da muka ambata na haramci yace kana kasbuhu haram. Dr. Zakariya yace wallahi abincin da yake ci wallahi haram ne wa alaihi al-hadd yace kuma wallahi ana shari'a musulunci sai an masa haddi yace kuma ya sani mai sabon Allah ne abin da yake yi. Sannan akwai inda ake da shi sperm donation center, akwai inda magana da ka dauko sperm donation center, su kuma wayannan mutane ne suke zuwa yadda ka san ana zuwa a bada jini kyauta a dinga tarawa a blood bank saboda wani lokaci an yi hadari a timuwa sai to su kuma akwai wanda suke zuwa su bada maniyin su kyauta a asibitituka dan a ajiye saboda idan an samu masu neman mani a taimaka musu da shi. Akwai Curious International, akwai Mon Fertility Clinic, akwai a India, akwai a Switzerland, akwai a ina duk suna yi. Zaka je ka bada maniyinka a ajiye. Suna taimakawa a tunani irin nasu su. Suna taimakawa mutanen da suke da matsalan maniyi ne gashi suna da iyali ko kuma kasan akwai matan da mace budurwa ce ba da su tabar budurcinta. In nace budurcin Hausa. Yawwa. A'a, bajin kenan? Wato ba ta so suranta na budurwa ya zama ba suranta na budurwa ba. Amma kuma ai ka san ba budurwa bace ai kai ko. To an ba ta san haifuwa dan ba ta san abin da zai kaga idan mace ta haifu ai zai zama wani structure ta ya bar jikinta. To ba ta so dan dole kaga idan mace ta samu ciki mamanta zai girma ko ta shayar ko ba da shayar ba dole maman zai samu damuwa. Duk ba su san wannan. To sai su je su wannan wajen sai a ba su mani ana dauka daga maza galibi masu shekara 18 zuwa shekara 39 in ya wuce nan kaga kai ma ka girma ai yawa hatta idza balaga shido balaga 40 sana ba su karɓi mai shekara 40 zuwa sama da haka sai su ba da mani su kuma wayannan matan sai su zo sai su ba da kwansu sai a hada musu sai a samu musu yaro sai a ba su yaran ko kuma mace ce budurwa ba ta san ta yi aure amma tana son yaro akwai matan da su rayuwa sai ba su aure ai yadda ka san maza akwai da ba su aure to su suna so su rayu babu aure amma kuma suna son da da aka yi su je su samu wannan inda a clinic da ake donation din mani sai su karɓa mani sai a hada da kwansu sai a samu musu yaro a sa a mahaifar su haifi yaro suna da yaro babu ruwansu da baban shi ba wani mutum da zai dinga baki doka ki karki kaki baiki ba za ki fita ki tambaye shi duk babu ruwansu ga da dai suna da shi inda da ne ba dai da bane a gashi nan masha Allah Shekal Barnawi ga da an samu babu baba babu baba aure ba sai ta samu wani wanda ba mai karfi ba ne kawai ta aure da suka samu yaya biyu sai ta kore shi ba maganin shi ba kwaɗai ya kai shi ba sannan ana samun kuma masu auren da ba su iya haifuwa to suna zuwa can su karbi mani shi ke da matsala ya su karɓi maniyin sai a sa a cikin matarsa sannan galibi yan maɗigo su ma suna karɓar maniyin nan a hada da kwansu haifi ɗa wadda ba su san auren namiji su suna ganin sun gamsu da ya mace a matsayin ta na mai biya musu bukata ba ɗa namiji ba to kaga ayyuka ba zai yiwu mace ta haifi yaro ba ko tunda mace ba ta da maniyi da haka ko da tana da maniyi ruwayar ummu salama maniyin ta ba da zai samu da yaro bane
da haka in ba su san namiji kwata-kwata su sun fi gamsuwa da mace 'yar uwarsu to sai su je su ba da kunsu haɗa musu da mani na musu sami yaro suna nan kuma a ilimin maɗigonsu. Allah ka tsare mana zuriyarmu. Wayannan ababen Dr. Zakariya Albari yake cewa dukkan su wayannan hanyoyin gaba ɗayansu haramun ne. Musulunci ya haramta tahariman mu'abbat, babu wani lokaci da za a zo a waye gari a ce wai ga wani condition ya kawo a ba mutum sauki ta a duba yanayi, a'a in dai ka cika ka'idoji 5 da muka lissafa a farko ya halatta, in aka saba haramci ya zo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala